Ba a yi sai da ku, ba a yi sai da ku. Ki kwanja ka faɗa su ko ka shi fido kawo. Guda ce farkon fada a fara guda ta zama biyu wannan sai gida murmushe biyu sai ta zama hudu karya ba ta da hannu baya ruba a sare balle a yarabe kuma iye biyar mata dangin rawa ku irin gizo komai naga kashi bu mai gangunan kiɗa ganga zo buga tun da zare bai zama zare in ba auduga in ba ku babu lokacin na yi wa ganayar karamar mace wadda take son mu kwankwasa kan babbar mace sai ta da balarabar gidan zanna uwar mace mai daukar mage yar hala sun ta tayar Bata amma kai ka shi kiɗa karka tsagaita mita ban mutum da Allah ya hukunta ka doka a takatin da gwanja da bire kare goma ya biyar sai dai ke goma kin zama to ya yar biyar keke sai ta dan adam yayi gida biyar kai zan dawo gare ku bayan kwana biyar ni muku tambaya cikin goma biyar biyan ku ba akan iya gane aibu ni ban san naku ba kun fi dubu har 110 balle biyar kara ne mugun makamashi mai wahalar yakun shi ko mugun magangari kura ce a nan ba adamu dan gwanja ke kiɗi kar ku ji wani daban mata sai ku yi rawa tsaye ban da zama a bar mata ke ɗayan da har yau ban ga biyan ku ba akan iya gane aibu ne ban san na ku ba kun fi dubu har 110 balle biyar idan ba ajali ba yaruwa zai ci dan gari na saba zuwa gurin biki ku yi cikar kwari yaran matan gidan biki su ne ke bari manyan mata 500 goma dubu siya goma dama na ji mata na cewa idan muka je wajen aure ba aure ya fi armashi mata mutanen ina Beats Update Record.